inda muka fara harkar da wannan wallahi alazim ban taba sa account din wani an ba mu naira ba malam wallahi ban taba sa account din wani an ba mu naira ɗaya ba wallahi na kai kare shukurin Allah Allah zai saka mu wallahi na kai kare shukurin Allah wallahi sai Allah ba mu haƙina malam wallahi na kai kare shukurin Allah it's painful it's very painful wallahi na kai kare shukurin Allah wallahi Qur'ani ne wannan wallahi ban taba sa account din wani an ba mu kuɗi na dauki naira a cikin malam amma wani mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu wallahi na kai kare shi gun Allah to ko da ma kuɗi ake ba ku to shi wallahi na kai kare shi gun Allah zai rantsi da Allah ba shi kuɗi wallahi na kai kare shi gun Allah ba inda na kai kare shi sai gun Allah Allah bi mana haƙƙin mu wannan magana da yi wallahi sai Allah bi mana haƙƙin mu insha Allah an karibe malam insha Allah it's painful da na kalli magana I was shocked malami kamar wannan da ake ganin shi da tiji babba wa'inda malaman nan da na ɗariƙa da na izala da na shiya suna cewa muna Allah ya yi wata magana yace la tubulunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku Allah ya ce azan kasira wa in tasbiru wa tattaku ku ji magana Malam Nura Yusuf ka kwantar da hankalinka Allah ya ce za mu jarabce ku ta hanyar dukiyoyinku za mu jarabce ku ta hanyar kawunanku za mu jarabce ku Allah ce za ku ci miyagun maganganu da sharri da ƙazafi daga waɗanda suka zama mushrikai da kuma wato ainihin waɗanda aka baiwa littafi sune Yahudu Nasara Allah ce za ku ga cutarwa masu yawa Malam Haruna Yusuf irin waɗannan abubuwan mutuntuna mun saba da su kai dai yanzu da kake bako a cikin harkan to zaka ga abubuwa kala-kala kuma wannan yana daga cikin jarabawa dama harkar da'awa dama sai Allah ya jarabce ka ya gane da gaske kake ko ba da gaske kake ba ko ba haka ba irin maganganun da a faɗa mana ba wasu lokaci ma ƴan uwa masu da'awa su za su faɗa maka amma dole kai hakuri in kai hakurin kai ya zama manufarka shine Allah to amma har gobe kamar yadda muke faɗa muku mu duk wanda ya fasa kaiwa kotu ko daukan wani mataki dan na san daga cikin manufar masussuka wajen daukan wannan matakin abin da yake so shine ya wayar da kan kiristoci ta hanyar idan su masussuka sun je da idan su babanci ne du sun je da awa a fara kai musu hari to mu kuma zamu fada wa duniya na rantse da Allah daga yau duk abin da ya samu su babanci ne da malam Ashaka babu wanda zamu tuhuma in ba masussuka ba kuma na rantse da Allah in yau wasu ba fata ake ba suka yi ajalin ɗaya daga cikin wa'annan to masu suka ya shirya bin su wallahi sai ya bi su dan duk inda yake tunda wa'annan furucin da muke ji muna yi duk wani abin da ya biyo baya ku rubuta wannan ku aje kuma jami'an tsaro su aje shi a cikin file din su wallahi in wani abu ya samu sun babanci ne da malam Adam Ashaka a cikin wannan da'awar tasu to na rantse da Allah babu wanda muke da zargi a kansa irin masussuka kuma wallahi kaman yadda suke shirin ganin bayan su mu sai mun ga bayan su a rubuta wannan aje kuma ba ma tsoron kowa ba batun maganar zuwa kotu bane batun maganar hujja ne kuma batun maganar fada ne tsakanin ƙarya da gaskiya Allah ya ce qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuka to zaka wannan sako ne kuma yana daga cikin maganganun mu kusan na karshe tunda magaraba ta riga ta yi zamu dan takaita anan ban san malam babanci ne da ko kuma akwai wasu duk da na sa akwai wasu jawabai amma dai zamu takaita anan zamu samu wani lokaci kuma na daban insha Allah wata lokacin na daban da zamu sake zamu samu gayyatan Malam Abubakar Mazan kwarai da ya da mi waya da shi ya so a ce yana wannan zaman namu amma bai san cewa yau za a yi ba duk da yana Kano ne ya ce wala zai baro Kano ya zo ya wannan zaman so amma in Allah ya yarda zama na biyu da zamu sake kan wannan mutumin to in Allah ya yarda ku jira za ku ga wannan zama in Allah ya yarda in son samu ne Malam Adam Aisha kama in Allah ya yarda ya zaman to yana nan mai wannan zaman gaba daya amma dai wannan shine sakon mu na musamman zuwa ga jami'an tsaro da kuma su kansu masussukan wallahi duk abin da ya samu wa'annan bayan Allah wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa ba za mu yarda ba
wallahi ba za mu yadda ba. Wannan shine kai karatun. Maganin matsalar shine kowa ya je harkar shi. Kar kowa, kai da kake shiga sha'anin Kiristoci ka bari su kare kansu, na ronka da su, ka bari sai an shigo layinka. Malam, dan ka fito kana yaki da addinin musulunci wannan ba shine farau ba. Wala an yi kartun arna waɗanda suka wuce ko ba su iya gamawa da musulunci ba. Da kai da duk wanda suka dore maka gindi ba za ku iya gamawa da musulunci ba. Wannan shine sakon mu zuwa gare ku. Malam sani ba akwai maganganun karshe za ka yi? Shi kenan kawai malam, magana tun da lokacin magariba yayi. Dai kamar da na faɗa malam na kai ƙarar shi gurin Allah. Wannan magana da ya faɗi wallahi ban yafe ba. Sai Allah ya mana hisabi da shi. Kuma idan ma da muna kallon shi kamar mutumin abin nan to ya fito kiri-kiri yanzu dai mu dai yanzu a matsalar mu shine ba za mu boye ba, musulmai su sani ba mutumin da ke yakar mu akan harkar da a wannan irin wannan masussuka. Directly ya kama yake ya fito fili kuma ni magana ƙara wallahi malam ta duk ƙarar da za su kai da gogormiya ce wannan abu. Ko ta ba ma hukaciya bace. Da girman shi ana ganin shi kamar dattijo ya kai abin nan kuma Allah ga maka karshe tashin hankalin su fa shine kamar da nake ga maka kaga yanda idan mutane ke zama wanda mutane ke musulunta yanda mutane suke musulunta ta sanadiyar wannan da'awar su in sun fita wannan bishara ba sa samu malam wa'inda muke sa wallahi wani lokacin abinda wa'inda ke musulunta na rana daya wallahi za su iya wata 6 ba su samu kwatarsu ba sannan su duk a bisharar da suke har yau malam har yanzu babu wani malami wanda za su ce maka wannan malami ne ko ɗalibin ilimi ko a cikin masu harkar mu dawo cikin mu masu harkar da'awa yanda yan bishara suke musulunta su dawo cikin mu su ba su taɓa samu ko mutum ɗaya cikin yan da'awar wanda suka taɓa mai da kirista ba har yau ba su taɓa ba sannan a samu wani malami malam da masallacin shi yana limanci a karanta mashi Bible a fahimta a karanta a dawo Qur'ani a karanta a nuna mai cewa musulunci ba gaskiya har ya fahimta ya dawo kiristanci har yau ba su taba samu ba amma mu sun gani wannan shine tashin hankalin su yanda kiristocin manya suke fahimta kuma ba da faɗa ba mu taba zuwa guri da faɗa ba malam babu inda muke zuwa da faɗa da tattaunawa ne abin na gani kuma malam kitin da mutane duk an san wannan mu ni abin da yasa nake karama maki masa shi yana tunanin cewa mu muna iya shirye da wani Allah ke shiryewa in har yana da ilimin Allah ke shiryewa Allah zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai dai kai mai karatu ne kai mai wa'azi ne ka faɗa bakar kai mai faɗakarwa ne amma shirya na gun Allah kai har wani zai zo ya tunanin cewa wani ni da ba kowa ba a ce ni ne ke shiryewa ai Allah ke shiryewa mu dai mai wa'azi to ya kamata ya gane mu ba muke aikin ba Allah ke in yana faɗa da mu da Allah yake dan ba muke aikin ba malam wani gurin zaka je a karamin lokaci mutanen da suke musulunta kai ka san Allah ne ya ga dama ya amfani